Za a sha ta. Kai Ga dalmiya ne ana fama da shi. Kunu? wallahi muna shan Kuma kunu. ka sha. Kai dai bari. Wallahi. Ai ana cin dankalin nan. Ni na ga shi wani kai ko mu bai. Wallahi ala. Kan ma ni? Sai ka yi gomin daya. Ba yi ka zauna haka kullum. Dole sai ana sana'a da kuma da Allah wallahi sai ka biya ni fa. Bayan muna taron. Muna tare. In kashe lokaci in zo muna kashe fira. A tare awala babu. Ai amana ba. Wallahi Allah. Na zai amana. Zan Bari. fara da wannan. Ina maji ne kike. Ya Ya ko yaya. Ya. Ya ko yaya. an kai mene? Ina kudin ka? Eh? Ko? Yawa. Da sanyi.